nan ne masu son addini he na tambaye shi ya za a yi kamin tambaya kuma ka ce kana so ka kashe wani in ka kashe wani me riban ga kuma me maka he yake bani labarin wani abu da ya faru yace wani lokaci suna road block a hanyar Ibadan daga Ibadan zuwa Lagos he wani direban trailer sun dauko kayan gwari ka san kayan gwari idan mota ta dauko in har ta ɓaci zai iya lalacewa kuma za a asalin miliyoyin kuɗi to da motar su ta ɓaci shi wannan direban to a gaban su akwai road block he direban da yaron suka ce to yanzu mu je mu ga sojojin da suke road block din nan ga halin da muke ci ko da za mu yi dare a nan saboda su san muna nan da direban ya je a lokacin ya samu wanda yake santiri in muka je santiri minin sojan da yake tsaye a wanda yake duci akan hanya ba bahaushe bane inyamuri ne da ya je yake wa inyamurin hausa da shi kuma inyamurin ba hausa ya ce kai let me call your brother for you he je kira shi wannan yaron da yake shi bahaushe ne ya ce go and attend to your brother yana zuwa ya tambaye shi me ya faru ya ce wallahi ranka dade motar mu ne ta baci kuma mun dauko kaya za mu je Lagos me ya faru da motar ya ce gashi amma na kira waya an ce mini a gaba kaɗan wani ƙauye akwai mai gyara to ina so in je in dauko mai gyara he so ya ce to shikenan babu damuwa ka bar yaron ka je ka dauko mai gyaran da ya je ya dauko mai gyaran da zai gyara mar motar he mai gyaran ya ce abinda motar ta ci naira 37,000 za a saya sannan kuma kudin gyaran shi 10,000 that is 47,000 to shi kuma wannan direban a lokacin bayi da kudi ya kira mai motan he mai motan ya ce makanikin ya tura akawun noman shi a mar transfer 47,000 shi kuma makanikin ya ce shi da yake nan kauye jeji ina ya ga wani aka in ma tura akawun noman shi zai je ciro kudi har a sayo abun har a sa a motan ya ce shi inda ba za a bashi karfi ba zai gyaran ba sojan na yana road block kawai ya ga makanikin ya hau mashin zai juya ya tsaye ya ce me ya faru ya ce direban bayi da kuɗi wai in ba da account number to in ba da account number he mun je har Ibadan an ciro kuɗi a je a siyo abu ya ce kai abun zai bata wani lokaci in ba su da cash kawai ba zai ba he sojan ya kira shi direban ya ce nawa ne abun da za ta ya ce 35,000 he sojan ya je ya 35,000 a kuɗin shi ya bashi ya ce je ka siyo da ya je siyo abun ya zo ya gama gyaran motar sojan ya ƙara irga naira 10,000 he ba wa makanikin kudin gyaran shi nawa 45,000 he sojan ya rubuta account number shi ya ba wa direban trailer ya ce idan ka je Lagos tun da my 12 za ka je kana saukar da kayan nan gobe zuwa jibi kamin transfer din kudin a account dina direban nan ya yi godiya ka oga na gode Allah ya sa ban taba ganin soja irin ka ba shi yasa muke so yan arewa ku shiga soja yanzu in ba ya gama godiya kawai ya kama hanya ya je Lagos washe gari bai kira sojan nan ba kwana na biyu sai sojan ya kira shi a waya yana kiran shi a waya ya dauka ya ce kun yi salafiya ya ce mun yi salafiya ya ce na gaba ka kira ni ba shine yasa na kira ka ne in ji ka yi salafiya ya ce wallahi ga na yi salafiya ka saukar da kayan ka ya ce eh gaskiya na saukar da kayan amma ba a biyan baga ya ce to da Allah idan an biya ka samin kuɗi nan mata na za ta yi amfani da shi ya ce ba damuwa washe gari bai kira sojan nan ba aka ƙara kwana na biyu bai kira sojan nan ba ya sojan ran shi ya ɓaci kawai ya kira shi yana kiran direban ya fara cewa kai yanzu tsabar rashin mutunci ka duba halin da kake ciki na taimake ka na ɗauki kuɗi na baka kawai ya fara wa direban fada yana fara wa direban fada ya direban ya kashe wayan shi daga ranar idan sojan nan ya kira direban a waya direban ba a ɗaukan wayan shi sojan da ya zauna kawai ya fara kuka da ya zo ya yi wa direban text ya ce ka tuna halaccin da na maka da abun da ya faru da kai in ba don wannan kudin da na baka ba da ba a gyara motanka ba za ku iya yin asaran kaya na miliyoyi yanzu wannan shine irin sakayyan da za ka min he direban da ya karanta message din he man reply he ce mishi oga na kusan shekara 20 ina jan trailer ya ce daga police zuwa soja duran da zan wuce wannan duran da zan je daga duran da zan je Lagos wataran ina kashe 10,000 a hanya wataran 8,000 zaura haka 47,000 da ka bani nan ya ce kai ma kudin road block ne kudin direbobi yan uwana ka karba Allah ne kawai ya kama kai tona ma asiri wala aka yi gaya sojan nan reply din da ya mara a message sojan yake gaya min wannan magana shi ne yake gaya min wallahi ya kashe direban ya mara ya ce kudin ya ce ai na ga lokacin da kake ɗebo kudin duk sun yi squeeze mikar da su ka ya ce kudin road block ne saboda haka wallahi tallahi kudin direbobi yan uwana ne ba zan mayar maka ba sojan nan ya ƙara man reply ya rantse mishi ya ce wallahi wannan kudin RCA na saboda duk inda soja yake duty a rubula ana bashi kudin RCA kudin abinci ya ce kudin abinci na ne na baka
ya ce kuma in wannan shine dalilin ka ba za ka biya ni kuɗi ba, ya ce wallahi ya rantse mara abin da ya ce ni ba na karban irin wani, ni ba kamar sauran sojoji da wanda suke wani ba, saboda ka biyan kuɗi na. He direban bai man reply ba, ya ƙara martin da biyu ya ce na rantse da Allah idan har baka mayar min kuɗin nan ba durran da muka yi ido biyu da kai, ya ce mar idan har ban kashe ka ba, ya ce uwata zai ta haifin, ya ce wallahi kashe ka zan yi kawai in ce na tare ka kaki tsayawa, ya ce wallahi dai aisha ran alahira in ya so Allah ya warware al'amarin, ya ce amma a duniya ya ce ba abin da zai faru, ya ce dan wallahi in na harbe ka na ce ka zo na tare ka kaki tsayawa, ya ce wallahi dai aisha ran alahira, ya ce amma ba a Najeriya ba. He direban ya ƙara wa sojin reply na message din, ya ce wa bari in gaya ma, ya ce shekara na 4 ban bi hanyar Lagos ba yau, ya ce ni ba na aikin Lagos, ya ce ni yawo nake yi duk inda na samu kaya na ɗauka, ya ce yanzu haka wallahi inda hanyar Lagos ke na shekara kuma, ya ce ba za a ganni ba, ya ce ba na aikin Lagos, saboda haka kawai ka haƙuri ba zan biya. Daga lokacin sojan na in ya kira shi a waya wallahi ba a ɗauka. Shi ne sojan yake gaya min, ya ce ya rantse da Allah ya kashe direba, ya ce idon direban nan, ya ce wallahi tallahi ya kashe shi. Wallahi a lokacin nake ba wa sojan shawara, na ce ni shawaran da zan baka, na ce karka kashe shi amma karka yafe mara, amma dai karka kashe shi, wannan shine magana na gaskiya. Wallahi wannan yana ɗaya daga cikin, ko in ce ɗaya ko kuma kaɗan daga cikin abu da na zo yana ba sojan shawara, na mai kada kuma abun da wannan direban ya maka ya sa ka ce nan da wani ga wani musulmi ko ni ba waje ba za ka taimake shi ba. Nake karanta mai innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wala nake kama mar hujja da wannan ayi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, yace min oga shaka saboda zino na ne, yace wannan ayan yace kai ka santa, kai ka san inda take a Qur'ani, kai ka san fassaranta. Yace ni ban santa ba kuma a Qur'ani ban san fassaranta ba. Yace wallahi tallahi oga, yace billahi ladhi ba wai musulmi ko nawa, yace wallahi ta ni in ƙara taimakan wani spilin a rayuwa, yace wallahi tallahi haraba babu. Zalunci da butulci, wannan sojan babu yadda za a yi gobe ya ga wani ya ce zai taimake shi. Akwai wani ogana kwanan na abun bai dade ba, wallahi yake ba labari suna duti a gidan Abdulsalam Abubakar, wani tsoho ba ya manyanta ya zo da hoto na janar Abdulsalam Abubakar, ya ce janar Abdulsalam Abubakar classmate din shi ne tun a secondary school, tun da Abdulsalam ya zama shugaban kasa ya fi shekara 20 ya gan shi, wallahi tallahi ya kasa gane shi. Zai zo gidan Abdulsalam sojoji suna duti kullum ya zo a kore shi, ya zo a yaƙi ya daina zuwa yana shi ne wani ya gan shi ya ce kai zo nan, ya ce kullum ya ga zo nan an kore, kawai na irin mara zuciya ne, me ya faru? Ya ce oga wallahi ko kashe ni za ku ba zan bar zuwa nan ba. Ya ce Abdulsalam classmate ɗina ne, ya ce ka duba hoto na da shi a secondary school, ya ce gane ina cikin talauci, ya ce yanzu haka ƴaƴana guda 3 sun isa aure bani da kuɗin auren su, kuma na san Abdulsalam kun ki ku bar ni in je in gan shi ya taimaka min. Ya zo ya ke cewa baba ba inda za ka ga Abdulsalam. Ya ce su manya mu da mu muna gadin shi, idan ba shi ya kira mu ya ce yana da bako mu bar shi, ya ce ba inda za mu barka, saboda idan muka barka mu abun ya zama matsala a kanmu. Wallahi tsohon nan yana kuka ya durƙusa na, ya ce ka taimaki rayuwa da ka taimake kamar yadda Allah ya taimake ka ga wannan ba Allah. He wannan ya ce mishi to shikenan zan taimake ka, amma wallahi taimakon da zan maka zai iya zama matsala a kaina. He tsohon ya ce idan ka taimake na ga Abdulsalam na alƙawari duk abun da na samu a wurin shi ko duk kyauta min zan raba biyu in baka rabi. Wani ya ce a ni karka raba biyu ka bar rabi, ai ni ne niyya ba wai dan abin da zaka ban ba, idan ka gashin ya ma kyauta in ka ga dama duk abin da ga dama ka ban. To a gidan Abdulsalam yana zuwa yi sallan mangariba a masallacin shi, in yi mangariba baya komawa har ya yi isha. To akwai wata karamar koba ba asalin main gate din ba a gidan, kawai ya shi wannan din yayi magana da sojojin da suke wannan wurin da yake sajin ne, ya yi magana da sojoji a kan su bar tsofon nan ya shigo da sauransu ga Abdulsalam, in ma mene shi zai cikin riks. Wala da samta abin da ya faru, ya yi wa wannan baban hanya ta wata ɓarauniyar ko ba shi gida Abdulsalam, daidai sallan mangariba Abdulsalam ya zo masallaci kawai tsohon na ya fito, ana idin da sallah yana juyawa, wallahi Abdulsalam yana ganin shi, mutum yana bala ya ce Abdulsalam yana ganin shi, kira sunan shi ya rungume shi, wallahi ya ce Abdulsalam ya ce shekara na kaza nayi na ganka, wallahi tallahi sojoji suna na nishi yake cewa ba laifinsu bane aikinsu suke. Yanzu ya haka ka gani gashi Abdulsalam ya ce ya kai shi gidansa ba, san da kwana 3 a gida Abdulsalam, kwana 3
wallahi ran da zai tafi shi wannan sojan da ya bar hanya ya zo tsaya a gate saboda sojojin da suke can ciki yana communicating da su duran da baban nan zai tafi ku gaya min ba ya min alkawari wallahi ranar da zai tafi Abdulsalam Abubakar ranar da zai tafi Abdulsalam ya dauko da katuwar mota kun san irin jeep din nan Prado aka za shi a ciki da sojoji aka ce a kai shi gidan shi ne mi gida duk inda yake so Amina za a siya mata ya gama yi Abdulsalam complain ƴaƴan shi wa Abdulsalam ya bashi kati da noma duran da kake son gana ka kiran kun san me ya faru wallahi da aka dauko tsohon nan direban da ya dauko shi soja ne da waje suna zuwa daidan gate yana hango yace kun ga wancan katon ko ya tare ku karbu in kun tsaya yana ga mai gidan wallahi da kuna tsayawa yana ga mai gidan mota ta zo za ta wuce shi ranan ya san ranan baban zai tafi yana wait kawai direba ya san da direban ya dace ai tsohon yace in mun tsaya ya hada mu da wuga tsohon ya ga muku yace yace baban nan da yanzu shi yace wallahi tallahi yace mun tsaya ya ga uga kawai ugan ne tsaya wallahi a maganan da ya ga min na karshe yace mai ashaka yace billahi allazi la ina alheri nace yace idan ya ƙara taimaka wani a rayuwar shi Allah ya tsine ma wallahi yace wanda zai ƙara taimaka wayannan sune abubuwan da suke faruwa